Kallon batsa da tsiraici na gurɓata tunanin mutum sannan kuma ya haifar da mummunar illa ga lafiyarsa. Da a ce mutum ya san mummunar illar da kallon batsa ke yi masa, da ya hana kansa ko da kuwa Allah subhanahu wata'ala bai hana shi ba. Idanun mutum na da alaƙa mai ƙarfi da ƙwaƙwalwarsa. Abubuwan da idanun mutum ke gani, ƙwaƙwalwarsa tana aje su ne tamkar screenshot idan ka yi a wayarka. Kallon batsa na daƙusar da tunanin mutum, kuma ya daƙusar da abun da mutum ya mayar da hankali yake so ya cimma a rayuwarsa. Wanda ya saba kallon batsa ko aure ya yi ba lalle ba ne ya ji daɗin rayuwa da abokin rayuwarsa ko kuma abokiyar rayuwar shi, saboda ya saba kalle-kallen waɗannan abubuwan. Tunaninsa ya riga da ya lalace. Idan namiji ne, duk macen da ya gani, tunaninsa na nuna masa ita ta hanyar batsa. Haka zalika idan mace ce, tunaninta zai nuna mata shi ta fuskar batsa. Hana kallon tsiraici da Allah ya yi don lafiyar ƙwaƙwalwarmu ne da tunaninmu. Haka galibin abubuwa da Allah ya haramta muna, idan muka nazarce su da kyau, za mu ga cewa kariya ce Allah subhanahu wata'ala ya bamu. Tsiraici da batsa ya zama ruwan dare, musamman a shafukan sada zumunta. Da kayan scrolling bidiyo ɗaya, biyu, za ka ga an halbo maka waɗannan bidiyos. Musamman idan kana tsayawa kana kallo, algorithm ɗin wannan shafin da kake ciki zai ci gaba da kawo maka waɗannan bidiyos ɗin. Allah Ubangiji ya yi mana tsari da kuma kariya ga kallon batsa.